Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake saduwa a darasinmu na farko a wannan shafi mai suna koyon HTML cikin harshen Hausa, inda muke ƙoƙarin sanar da mutane harkar da ta shafi web design, ma'ana using HTML shine base wanda muke so mu nuna, kamar yadda muka yi theory a baya a shafinmu idan mai karatu bai manta ba, mun yi ƙoƙarin yin rubuce-rubuce a kai ta yadda mutane za su fahimta, mun yi kuma alƙawarin za mu kawo practical. To alhamdulillahi yanzu za mu fara practical akan wannan theory da muka yi a baya, ta yanda mai sauraro zai fahimci me ake yi da kuma shi amfanin wannan abun menene da kuma yadda ake yin sa. A bibiye mu domin ci gaba da wannan. Da farko kamar yadda muke gani idan ka buɗe kwamfutanka desktop ta buɗe maka kamar haka, abun da za ka fara yi shine za ka ƙirƙiri folder ne inda za ka na ajiye ayyukan da ka yi gaba ɗaya. To yanzu za mu buɗe folder kamar yadda muke gani, idan mun danna nan akwai new, in mun danna right click ga nan new, idan muka sauko kai za mu ga ga can new folder a sama, sai mu danna shi, to ga shi nan ya fito. Iya so a canja masa suna, zan saka wa nawa koyon HTML sai in danna enter. To yanzu na samu folder ta riga ta buɗu inda zan na ajiye aikina. Abu na biyu da za a yi shine za mu buɗe notepad namu ta yanda za mu zo mu danna wannan windows a nan ga shi nan. To da ka danna ya buɗe maka haka, abin da za ka fara yi sai ka fara rubuta notepad ga shi nan ya fito a sama. Akwai wasu ababen editing da ake amfani da su, amma wannan ya fi sauƙi tunda kowane window yakan zo da shi ne. Shi kuma wancan waɗancan wanda suke sauƙaƙe aiki za mu yi ƙoƙari insha Allahu idan mun buɗe WhatsApp group za mu tura su a can saboda mutane su samu sauƙi wajen nema. Sai ka buɗe notepad naka. Kamar yadda muke gani ga nan notepad namu ya buɗu. Kamar yadda muka rubuta a shafinmu wancan, mun kawo wasu code na HTML, wasu wanda muka yi mun yi bayani a kansu, yanzu dai za mu shigar da su ne a nan ta yadda kowa zai gani. Waɗannan su ne muhimmai a cikin shi wannan abun. Sai mu shiga, farko muna da me HTML, sai na biyu muna da head, sai na uku muna da title, to kamar yadda muka sani title shi kullum kamar take ne ko ko in ce suna. Kamar yadda muke gani idan mun buɗe browser in mun shiga shafin Mpower mukan ga yana fito mana da suna na shi Mpower a can sama heading, ma'ana muna cikin shafin Mpower kenan. To shi ne ma'anar title. To za ka sa yadda kai kake so, ni zan saka nawa a haka, koyon HTML cikin harshen Hausa. To wannan shi ne title nawa. To abu na gaba shi ne za mu kulle heading. Heading shi ne za mu kulle yanzu, mun ce ana kulle shi ne da backslash, kar a manta. Abu na gaba yanzu sai body. To idan muka lura a nan mun kulle title namu a nan, shi kuma header mun zo mun kulle shi a nan. Abin da ba mu kulle ba saura HTML da kuma body. To za mu zo mu kulle body a nan, sai kuma mu kulle HTML. Wannan shi ne base na HTML kenan. Yanzu idan muka lura za mu yi saving nashi a folder da muka buɗe inda muka ce za mu na tara ayyuka namu. To za mu zo mu danna nan gurin, ko kuma wanda suka iya za su iya danna Control S kamar yadda muke magana akan masu koyo muke magana. Sai ka zo wajen file sai ka danna shi, za ka kalli abubuwa kamar haka, ga nan save. To sai ka danna save. Idan ka danna save abin da za ka yi shi ne za ka danna kan desktop wannan saboda ka nemo folder naka a duk inda ka ajiye ta,
kun ga a desktop yanzu muna da folder na HTML. Idan kuma ka ga foldodi naka da yawa, za ka yi ƙasa-ƙasa ka nemo inda sunan folder da ka buɗe yake, sai ka buɗe ta. To, mun buɗe yanzu folder namu, idan muka lura a nan ga ta nan a kan desktop. Za mu ba wa aikinmu suna, za mu ce koyo.html. Idan muka lura kowane document iya da type nashi, to wannan .html ɗin shi yake nuna cewa kana aiki ne akan browser, ko ko a'a abinda browser za ta gani ne, web pages ne browser ce za ta buɗe, shine ma'anar wannan .html ɗin. To, kamar yadda za mu gani yanzu za mu danna save. Bayan mun sa suna, kai ma sai ka sa sunan da kake so, amma kar a manta wannan .html zai zo ciki. Sai a danna save. To, mun yi saving aikinmu, za mu je mu duba ya shiga ciki ne ko bai shiga ba. To, ga folder namu a nan koyon HTML. Za mu buɗe ta inda ga shi nan ya zo ya shiga. To yanzu za mu buɗe mu gani shin aikin da muka yi ya yi ne ko ko bai yi ba. Za mu zo mu duba sakamako, sai mu danna buɗewa. Ga nan open kenan, sai mu open. Kamar yadda muke gani, to ga shi nan ya buɗu. Yanzu in muka duba nan shine title na page namu da muka buɗe kenan. Wannan shine title na page namu, koyon HTML cikin harshen Hausa. Wannan shine title na page da muka yi, idan ba mu manta ba, kamar shine a nan gurin kenan cikin notepad namu. To yanzu mun samu aiki namu ya buɗu a matsayin title namu shine koyon HTML. To yanzu babu komi a cikin body namu, shi yasa muka gan shi ya yi fari gaba ɗaya. To yanzu za mu dawo cikin body, sai mu rubuta wani abu. Misali, mu ce wannan shine shafi na farko a darasin HTML. To, sai mu zo mu yi saving nashi. Bayan mun yi saving, za mu koma cikin browser, sai mu yi refresh. Ga nan refresh, sai mu gani shin ya shiga ne ko bai shiga ba. Yawwa, to alhamdulillah ga shi nan yanzu ya shiga. Mun ga rubutu ya shigo cikin browser, wanda yake nuni da cewa wannan shine shafi na farko a darasin HTML. Kamar yadda idan ba ku manta ba muka yi bayani cewa kar a manta da title shine take na feji, sannan kuma body a nan ne ake gudanar da duk wasu rubuce-rubuce da ake yi. To, wannan darasi na farko kenan, wanda insha Allahu a darasi na biyu za mu kawo ci gaban shirin, inda za mu nuna yadda ake ƙara girman rubutu da kuma yadda ake sassaka wasu abubuwa insha Allahu. A ci gaba da kasancewa da mu domin shiri na gaba, domin darasi na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum.